ce Allah kawo sauki amin to Allah kawo mana sauki ba amma ni abin da nake so ne ku banni in bar kasan nan kamar da ya saboda wahala ce yawa kashe ba abinci ba ni sai na bar kasan nan baba to ba inda za ka kuma ga ni ku fara jira abun ni sai na bar kasan nan to ba inda za ka je sai na bar kasan nan fa ina magana kana tafiya ai tun da baka ji magana ka kana jin magana baba taka mun ga inda za ka ai bari to ba za ka bari ba ina nan Thank you.